wannan ita kuma ta yi mafarki an mata auren dole aka kai mafarki an mata so kuma da ta yi mafarki an mata auren dole sai zama wanda aka aura mata babba ne mai shekaru wanda a shekaru duk yana da ‘ya'ya ma kamar misali wanda har ita sun kai ta a nan abu biyu ne. Na farko ba mamaki ta kika cire miji ne an yi ta yi shiru da batun miji, ta na nuna mata gargaɗi ne ta ta maza ta cire miji, idan ba ta cire miji ba abin da ba ta so zai faru. Mun gani? In kuma ta riga ta cire mijin da za ta aura sai kuma ta yi mafarki an mata auren dole, to wannan wani abu ne wadda zai same ta haka na farin ciki insha Allah game da shi wannan mijin da ya zama za ta aura, ma'ana zai daɗe tare da ita bai sake ta ba, ma'ana yadda take ganin kamar yana da ya kamar ita din to insha Allah za ta daɗe da shi ta ma ta haifi manyan 'ya'ya haka. Wannan shi ne wallahu a'lam.